Wani kawo na ya bani babur ya ce ɗin da a caɓa to sai na fara a caɓa ina cikin yin a caɓa na fito yau ya garin jiya kai ina yin a caɓa shi kenan sai wata take na kota a caɓa to ai na lalla kota a caɓa ina yin a caɓa sai a ce wai an gane ɗaukan mata a kan a caɓa to shi ne wani ɗan silba ya tare ni da ya tare ni shi ne ya ce na ɗau mata a caɓa bayan an gane ɗaukan mata a caɓa shi ne ya ce sai mun je ofishin da aka hana ɗaukan mata a caɓa can ofishin kwamandan jizba to shi ne na gani rayuwar nan ta duniya ma ba ta da amfani shi ne na so abincin nan da na so abincin nan ya shiga wani kanti na so madarar siyasiya shi ne na yi raɗa abincin ina jira in ce mutu kawai madarar siyasiya ina jira in ce mutu abincin kuma ga shi kai ka zo ka ce ya abincin ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba ni ne da kuka ba kai ne da kuka ba us and down bane kamar yadda kike fada kuma wallahi ba and down ba kai ne da kuka ba yaro ni ne da kuka wallahi assalamu alaikum duniya assalamu alaikum duniya assalamu alaikum duniya la galinka ka ga ban guba ba ina jirin guba ne dai Allah ya sa mun guba Allah yaro ka girgiza ni ka girgiza ni la girgiza ni ma na fasa shi a duniya dadi ne bai fita irin wahala da kake Allah ya dina dai na kudi da ka da mu mudin wahala san tsarasa a wallahi tsarasa wallahi wallahi ba iya ba na fasa to wala ka girgiza ni gaba daya abincin ma da nicin gaba dolan ka sai na ce na je zawo banni da daga dai banni ba Allah sanyalo banni ba Allah.